Salamu alaika annabina, salamu alaika mai gidana, salamu alaika annabina, sayyidul wujudi kashiful umma, salamu alaika mai gidana. Sunan Allah tabara wanda komai shine ya tsara, ba mai zumi kuma ba dabara. Ilahu kai min yau ma ka kara, zan yi abubuwan abba ga zara da salati gami da tsira. So adadin yawan ruwa da kura su ta yawa har siyo kurara, su cike duk koran ba saura da duk laben da ke kwarara. Ahali rabbana ka sanya shugaban nura har sahabbai ciki ka sanya, gurin biyar da hasin yi zarra. Isa da dukkan mai soyayya gare shi manzo Allah ka kara. Ilahu ni ma ina roƙonka sadani har da iyayena. Sai na farka kaunar ka ce ta zaman agogo, na ɗauki kalami haɗa da warka na zana duk bai cika da dango. Saboda sanda nake gare ka sai zuciya ta yi wannan hango, ta ci da ni na bai cika gare ka domin ko kai ka zaman ta zigo. Baki na zamo ɗin yawanka, idanuwa kuma na ta hango, kunne da hanci suna muradi, kafa a san ka take ta zango. Lahirin halittar jikina rasul kai ka zaman ta bango, majingina ga dukkan halitta kowa ya ganka tila zai rungo. Mababbagar rahama aminu jirgin da ya fi gaban tarango, kai ne na farko kai ne na ƙarshe habibu mai zamani dogo, mai isra'i da mai iraji ilahu bai kamar ya kai ba, mai tabuwa gami da doki da kai ba a yi gaba da gaba ba. Kai ka kawar da dukkanin shirka mai tada kai ya shige uku ba, wanda ya so ka shike da riba Ahmadu mai daɗi na suna. Wanda shi ne ya zo da sauyi ya sanadin zafi har da sanyi, habibullah katimun nabi yarda da ni dan na sauke nauyi. Na zo ziyarar ka ba su mayi ko zuciya za ta ɗanyi sanyi, kai kadai ne ta bara yayi wanda ya zama rahama ga bayi. Abinda ka so Allah yake yi duk duniyar ma domin ka yayi, salati gun ka koyo shi ke yi domin mu san kai na banda bayi. Ranar kiyama kake da matsayi duk annabawa suna alayi, kai zaka cece su babu shayi. Mutum da aljan ranar kiyama kuwa ceton kai ke bukata, gaban ka za mu zo mu tsugunna. Rasulu koda yana a nesa ka iya jin kamshi na jikinsa, sannan baya waiwayen
babansa, mijin Khadija ta miji ga Hafsa, sarkin kyauta ne da hannuwansa, ranar Badar shi ya ɗauki fansa, Allah ya ce shi ya yau da kansa, lallai batun nan ya zarce wasa, ga ɗan adam dai ba ga amsa, da rabi shi ya san manufarsa, ni kan kaunar da hana yi nisa, ba ni sake kuma ba ni wasa, ya mai luwa ilhamdi da kausara, ubangidan Harun har da Musa, kai kaiwa musulunci gata, ta sanadi na kayayi rasa, alkur'ani zancen ta'ala, kai ka isar nesa har da kusa, ya wanda shi ne ya karba sallah, gata gurin Nuhu har da Isa, mai kara'a mai kamala, kakan Hassan da Husaini mai isa, Ahmad bihamdi nan zan numfasa, ba gajiya na yi bagun yabansa, ni Muhammad bin Umar al'imma, annabi ne amina suguna. Mustafa sayyidil wujudi, mai gidan anbiya umahi, al'arabi sannu ban kureshi, san ka ya bi jinin jikina.